07040534400 naku Abdul Nazari. Yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Tabaraka rabbana mai girma Allah zai ta al'amurana. Nass FM ke tsara shirinta, Mai rana dare zan bauta shine mamallakin ruhi sai na. ku gyara zama ku saurare mu. Abdul ke nazari Nass FM ni dai ba kamar ku a guna. Nass FM ke tsara shirinta, Domin kun wuce kowa al'umma sun ce shirin ku da karko. yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Mun shaida a dukkan jihar nan babu kamar kuma na takaici. Nass FM ke tsara shirinta, Kai yara da manya ku zo nan zan kirgo su nan a takaici. sai ku gyara zama ku saurare mu. Ga murya ku ji in sun tace sai an gwada akan tantance. Nass FM ke tsara shirinta, Nass FM samun ku da kairi ko ashirin makun wuce kowa. yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Ga ilimantarwa da fasaha Allah ya yi muku ba malam ba. Nass FM ke tsara shirinta, Da malam ne da ya kwace dan tsagwaron aikin ku na sai duba. ku gyara zama ku saurare mu. Sannan ga shirin da kuke duniyar mu a yau ban yada ba. Nass FM ke tsara shirinta, Babu abun da ku za mu faɗa muku sai dai Allah ya yi tsarewa. yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Ga zaki nan yayi fitowa wai wane ne za ya tare shi. Nass FM ke tsara shirinta, Mai sauraro kar ai ba kai Nass FM dan ba ta da gyashi. sai ku gyara zama ku saurare mu. Mai himma ce ga azama kuma karɓan baki nan ma gashi. Nass FM ke tsara shirinta, Allah tashar ku tana burge ni Nass FM abun burgewa. yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Allah tashar ku tana burge ni musamman in an zo yin zabe. Nass FM ke tsara shirinta, Sakon kowa zai zo gunshi ba ta baba ko kaula ne. sai ku gyara zama ku saurare mu. Sannan ga hikima da fasaha a Nass FM malam da na je ni. Nass FM ke tsara shirinta, Ko dai kun wuce ayyukatance Nass FM gagara gasa. yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Ga jajircewa gun aiki gun suna je kuma na yo kalla. Nass FM ke tsara shirinta, Jajirtaccen ma'aikata malam ta wuce kowa na cire sai hula. ku gyara zama ku saurare mu. Kawa in ka shigo a cikin tashi daddi ma'ajinsa kwabola. Nass FM ke tsara shirinta, Shi ko dan sarki in faɗa muku ba a yi masa kama karya. yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Yara ku firfito har da manya Nass FM ke tsara shirinta, al'umma mu kama tasha 89.9 miyo sauraro. Yara ku firfito har da